Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A darasinmu na yau za mu yi magana a kan chemistry ne. So da farko ya kamata mu fahimci me ake nufi da kalmar chemistry. A harshe na Turanci akan ce chemistry is the branch of science that deals with the composition and structure of matter. Ma'ana darasin chemistry wani reshe ne ko wani ɓangare ne na ilimin kimiyya wanda yake kula da abubuwan da halitta suka ƙunsa ko kuma yadda halittan take. To a wannan definition wato wannan bayani da aka yi na chemistry za mu ga a cikin bayanin an kawo kalmar science, an kawo kalmar matter waɗanda su ne makullai na bayanin chemistry. Dole ana buƙatar su kasance suna ciki. To insha Allahu a darasinmu na gaba za mu yi bayani a kansu. Sannan abu na gaba, a person that studied chemistry is called chemist. Abin da ake nufi mutumin da ya karanci ilimin chemistry ana kiran shi da suna chemist, kamar yadda wanda ya karanci biology ana kiran shi da suna biologist da dai makamantan haka. Sai abu na gaba muna da branches of chemistry wanda shi ma ana maganar reshe ne amma na chemistry, ire-iren chemistry da muke da su. Na farko muna da organic chemistry wanda reshe ne na chemistry wanda yake magana akan tsirrai wato shuka plant kenan da kuma dabbobi animals kenan da abubuwan da ya shafe su. Sai muna da inorganic chemistry wanda yake magana akan sinadarai wato minerals kenan da abubuwan da ya jibanci sinadaran. Sai industrial chemistry shi ma reshe ne na chemistry wanda yake magana akan ma'aikata da irin abubuwan da ma'aikatan suke haɗawa. Sai applied chemistry wanda yake magana akan ilimin chemistry da ake sawa a cikin aiki domin a warware wata matsala na rayuwa. Sai muna da nuclear chemistry wanda shi ma wani reshe ne na chemistry wanda yake ɗauke da radioactive elements da makamantan irin waɗannan. Insha Allahu a hankali za mu zo mu yi magana a kansu ɗaya bayan ɗaya. Sai abu na ƙarshe da za mu yi magana a wannan darasi na yau shine abin da ake cewa careers in chemistry. So abin da ake nufi da career a nan shine ayyukan da za ka iya yi bayan kana da ilimin chemistry. To a nan an ce a good chemist can become a or an. Ma'ana wanda yake da ilimin chemistry mai kyau da kyau zai iya zama na farko aka ce teacher or lecturer, malami na secondary school ko kuma malami na jami'a makarantar da take gaba da secondary. Sai abu na biyu aka ce doctor, nurse or pharmacist. Zai iya zama likita mai duba marasa lafiya ko kuma nurse mai taimakon likita mai taya likita aikin shi ko kuma pharmacist waɗanda suke kula da ɓangaren haɗa magunguna. Sai abu na gaba agricultural scientist shine masu ilimin kimiyya amma ta fannin gona, ta fannin noma kenan. Sai research scientist wanda masu bincike kenan na ilimin kimiyya. Sai mining engineer waɗanda suke haƙan ma'adanai. To duk waɗannan abubuwa abu ne wanda in mutum yana da ilimin chemistry mai kyau zai iya zama ɗaya daga cikin waɗannan. Akwai su ma da yawa, amma na sani da yawa ɗalibai 'yan uwana ba su son zama malamai. Kuma yanzu gashi nan in ka zama malami kai ma za ka koya ma wani za ka samu lada. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Domin ƙarin bayani ko gyara aiki ko kuma shawarwari za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da ke ƙasa.